'Yan uwana muna yi muku barka da warhaka, da fatan 'yan uwa kuna cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwana 'yan Nijar, yau wannan bayani ya zo ta kanku. 'Yan uwana 'yan Nijar, a ɗaga hannu a gode ma Allah. A ɗaga hannu a gode ma Allah. Domin faɗa ce ta Allah Subhanahu wa ta'ala, idan ka gode masa yakan ƙara ma bisa buɗin da ya yi maka na alkhairi, amma sai mai hankali yakan iya gane buɗin da yake samu daga wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Don haka a matsayinmu na 'yan Nijar, yau muna yin godiya, muna godiya game da ni'imar da Allah ya yi mana, ba ni'imar komi ba, ni'imar shugabanni na gari, shugabanni wanda suka san abin da suke, shugabanni wanda suka san daga ina suke, ina kuma suke so su kai. Jama'a, al'ummar Nijar, a tashi a gode ma Allah jama'a. Yau muna cikin wannan shugabancin na sojawa, CNSP, shugabanci wanda shekara 2 ne da 'yan kai, wanda abin da aka yi a cikin wannan ƙasa a shekara 100 ma wanda suka shuɗe ba a yi su ba. Jama'a, kun san da sanin cewa ƙasar Nijar ƙasa ce wadda ta hoto a bainar duniya, a bainar jama'a, ta nuna cewa billahi allazi la ilaha illa huwa tana tare da Iran. Tana tare da Iran. Ma'ana, Prime Minister na ƙasar Nijar ya je ya miƙa ta'aziyya ɗaukakin duka al'ummar Nijar ga ofishin jakadancin ƙasar Iran da yake ƙasar Nijar, na sunan cewa Allah Ubangiji ya ji ƙan musulmai. Lalle an yi rishi na babban jagora a Iran, wanda muke ganin wasu sauran ƙasashe da munahuci ya ci zuciyarsu, waɗanda Allah yake faɗin cewa fi qulubihim mardan fazadahum lahum mardan, wanda suke da wata cuta na munafici a cikin zuciyarsu, suna ta kushewa game da abin da Iran take yi na tabbatar da abin da ya shafi gaskiya. Sai aka waye gari yau a Nijar muka gani hukumarmu, hukuma mai albarka, wadda ta zo domin gaskiya kuma take bayan gaskiya a duk inda take a duniya. Da haka jama'a, muna jinjina ma wannan hukuma ta ta Nijar. Kai, duk wani ɗan Nijar jama'a, Allah Ubangiji ka albarkace shi, ka ƙara masa albarka, ka ƙara mishi albarka, ka ƙara fahimtar da shi da abin da yake na gaskiya a zahiri, ka ƙara fahimtar da shi a cikin dukkanin lamarin shi. Allah ka albarkaci al'ummar Nijar. Hukuma an yi ƙoƙari. Kai, idan yau za ni kai sati guda ina magana game da ci gaban da ake samu a Nijar, game da bayanai da suke fitowa na tabbatar da abin da ya shafi gaskiya, to ba zan iya hardace su ba jama'a. Sai dai in ɗan tsokato, in ɗan bayyana, in ɗan tsakuro, in ɗan bayyana jama'a. Yau muna cikin shekara wajen 60 da ake magana na samun incin kai, sai aka bar mu muna ta fama da wasu takardu, wani ƙaton littafi a aljihu. Duk inda ka je baraj, ka je ziyara, ka shiga wata ƙasa, za ka huddo shi shine ka miƙa a matsayin kart na ɗan ƙasa, na cikakken ɗan ƙasa ɗan Nijar. Yau sai muka samu labari mai daɗi daga Nijar, labari mai daɗi ga al'ummar Nijar. Mahukuntan Nijar sun yi wa ƙasa albishirin katin shaidar zama ɗan ƙasa ta zamani wadda ake bugawa. Yau sai gashi a Nijar mahukunta, ma'aikata cikin gida na Nijar ta sanar da haka a yayin wata ziyara da ya kai a cibiyar da za a gudanar da wannan aikin samar da katin da kuma sabon fasfor na ƙasashen IES. Mutane tun baya suna ta ɗora ayar tambaya, wai menene yasa duk ƙasashen nan da aka yi haɗaka ta ƙungiyar nan ta IES sun huddo abin da ya shafi fasfor kinsa ta IES, amma ita Nijar tana nan tana jan ƙafa. Mutane suna cewa wai Nijar kin nan, wai anya dai tahiyan nan ba da kai wata ruwa ba. To abin da muke so da ku jama'a, shi yasa aka ce abin da babba ya hango, yaro ko ina ya hau ba zai iya hango wannan abu ba. Abin da muke so ku gane, mu da muke fama da wannan ƙaton littafi a cikin ƙasa, wanda duk inda zaka je littafi ne duniya guda zaka ɗauka ka saka a cikin aljihunka, shine katin ka ta shaida cewa kai ɗan ƙasa. Ta yaya baka magance wannan abun ba, kake tahiya kuma ka shiga wata hidimar wata fasfor ta daban? Ai aka ce
idan ka fara sai ka fara daga tushe. To, yau hukumar CNSP ta nuna ma 'yan Nijar cewa ta san abin da take. Duk wannan cece ku ce da kuke, kiraye-kiraye da kuke, ni kaina na rantse da sarkin da ya busa min lumfashi sama da shekara 10 ina kira game da abin da ya shafi wannan kartkin. Ya kamata a ɗauki mataki akan wannan karta Nijar, ya kamata a sake. Sai dai kawai ashe kira muke a matsayin inda muke kiran ba zuwa yake ba, ko kuma in ya je ba wani tasiri yake ba. Yau sai ga mu daga karɓar wannan shugabancin na CNSP so guda tak na hutu na bayani akan wannan al'amuran, kuma muka zama muna zaman jira, sai yau gashi sakamako ya bayyana. Da haka nake kira ga 'yan gwagwarmaya na 'yan Nijar, duk lokacin da kuke gwagwarmaya game da wani abu wanda kuke ga yana ci mana tuwa a ƙwarya na cewa gwamnati ta gyara, to a ɗaga ma gwamnati kafa. Duk koken da kuke yi gwamnati tana sauraron sa sau da kafa. Abin da ya dace da ku shine dole wani abin sai an yi shi ake samun dama a je a yi wani. Don haka gwamnati abubuwa ne sun yawa a tattare da ita. Bai wa yau ka miƙa kokenka gobe ka ce wai gashi an fara magance shi. Wannan duk mutumin da ya faɗa ma wannan ya ma ƙarya. Don haka shugaban ƙasa mai daraja, shugaba mai gaskiya, a daidai lokacin da ya ziyarci ƙasar Algeria, jama'a na ƙasar Algeria, mazauna ƙasar Algeria na Nijar suka zo suka tattare suka miƙa kokensu, har da ma ambassador na Nijar wanda yake a Algeria suka nuna kokensu game da matsaloli na abin da ya shafi takardu. Shugaban ƙasa da ya tashi ce musu yayi kai jama'a za mu je a tattauna akan wannan al'amura, daga baya kun samu sakamako. To idan ka yarda da haka ka yi zaman jira, idan kuma ka ce ba za ka yarda ba sai ka huto kai ta fafatin bakinka kamar yadda ka saba. Da haka shugaban ƙasa ya ce ba zai huto ya muku ƙarya ba, abin da yake yiwa zai yiwu. Algeria ba ƙasar Nijar ba ce, da haka bai zauwa kawai ku ce irin na 'yan siyasa da ake zauwa ga matsalar mutu insha Allah matsalar ku ta zo ƙarshe. Shugaban ƙasa ya ce a'a ni ban iya wannan abin ba, kuma ban iya ƙarya ba. Dan haka ku yi zaman jira. Duk maganganun da kuka faɗi ga minister da taranje nan tare da shi muke, aiki ne wanda ya rataya akan shi, shi zai fafutuka, shi zai kutsa ya shiga da shi da mahukuntan ƙasa Algeria su duba su ga ya ne ya kamata a gyaggyara wannan al'amura tsakaninmu da mu da su. In an yi nasara walillahi alhamdu, in kuma ba a ma yi nasara ba shi ma walillahi alhamdu. Dan haka abin da muke so da 'yan uwa a ci gaba da ma wannan shugabancin na ƙasanmu addu'a. Wallahi shugabanci ne wanda sun san abin da suke mutanen nan, sun san daga ina suka fito, sun san ina suke so su je, sun san me suke so su cimma na alkhairi. Wallahi a cikin wannan sati lalle an yi abubuwa masu muhimmanci, ko in ce a cikin wannan shekarun guda biyu an yi abubuwa wanda ba zan iya bayyana muku abubuwan da aka yi ba saboda yawa gare su na alheri. Duk da yake ba za a rasa kurakurai ba, daman mai gaskiya ai haka ne, bayan da za a ce kai kullun cikin gaskiya kake. Yau ayi gaskiya kuma wasu abubuwa na kalubale suna zauwa, to amma duk da haka nan akan san mutum ya dake, ka jajirce, mutum ya gani ya ne ya kamata in kalubale ya tarbo shi ta ina zai shayo kan al'amura. To muna gani aiki a aikace jama'a, ba baki ba magana ta baki ba. Duk wannan abin da ya dace da 'yan uwa ku gane game da wannan shugabannin na ƙasar mu, aiki suke bakin sa arhe, ba tare da sakin sambatun baki ba na cewa za a yi kaza za a'a. Duk abin da ku ga an huto an yi shi, an yi magana akan shi, to ya dade bai huce sati guda ba za ga aikin ya kama gadan gadan. Da haka Allah ubangiji ka albarkaci shugabannin ƙasar nan namu na Nijar. Wallahi sun yi kokari, duk cikin ƙasashen nan sun nuna ma duniya cewa suna tare da Iran jama'a. Sun nuna ma duniya sun jajanta game da abin da ya faru a ƙasar Iran. Sun jajanta game da wannan zaluncin da ƙasar Amurka take yi, domin ƙasa ce azzaluma. Yau gashi ƙasar Amurka an zo an tattaru ana ta addu'a samun nasara. Yau Iran ta zamo gagarbadau a cikin duniya. Da haka dan uwana kai da kake saurara na, ku da kuke saurare na, ku san cewa ba komi bane sirrin wannan abin, shine kai tsaye akan gaskiyarka, a kashe tsohuwa akan dodawarta. Duk lokacin da kace gaskiya ka sa gaba har a cikin zuciyarka, to ka san da cewa yakin ba kai kaɗai zaka yin shi ba, yakin tare da mala'ikun Allah, rundunar Allah zai baka su zamanta masu baka gudunmawa wajen wannan yaki. Amma mu 'yan adam ba za mu iya ganin su ba, domin alƙawari ne na Allah. Duk lokacin da kace gaskiya, lokacin da kai imani, kan mai da lamarinka zuwa ga Allah, ka tsoraci Allah,
to Allah ya yi alƙawalin zai taimake ka ta inda baka sani ba. Yau ba abin da yake daɗi kamar a taimake ka ta ɓangaren da baka sani ba. Yau kai ne kana cikin wata matsala, ga ka an kamo ka, an rufe ka cikin gida, an ce gobe za a kashe ka, kawai sai ka ga wani iko Allah, kawai an zo ta wani ɓangare, kawai an hudda ka daga cikin gidan wanda suka ɗora ma hukuncin cewa gobe za a kashe ka ma sai dai su zo su shiga cikin inda suka rihe ka su ga babu kowa. Wannan al'amari jama'a mun yi shi a ƙasar Libi, wanda mun yi rayuwa a cikin Libi, an kama mu, aka rufe, aka ƙa'ide mana lokutan da za a kashe mu, muka tashi da roƙon Allah, muka tashi da kai ma Allah kukanmu, da ikon Allah ya ba mu fikira da hikima. Na rantse da Allah wannan abu har ila yau ina kallon shi aya a cikin lamarina. Wallahi muka huta muka bar wannan waje, haka suka zo suka isko ɗakin da suka ajiye mu babu kowa duka mu da wasu 'yan Chadi da wasu 'yan Nijar, haka aka kama aka rihe, ba mu ci ba mu sha ba, aka rufe mu. To abin da nake so da 'yan uwa ku sani, sirrin ba komai bane, shine ka tabbatar a cikin zuciyarka cewa Allah yana tare da kai. Ka tabbatar cewa duk halin da kake ciki kawai ka saka ma Allah lamarin, duk yanda ya kasance tare da kai to walillahi alhamdu. Da haka al'amarin nan na ƙasanmu Nijar, Allah Ubangiji ka ceci ƙasanmu. Allah duk wata ƙasa ba ma Nijar ba wadda take fafutka akan gaskiya, domin menene fafutka akan gaskiya jama'a? A tashi tsakani da Allah a kare ma jama'a mutunci, a kare ma ƙasa mutunci, wanda yake da haƙƙi cikin ƙasa a bashi haƙƙin shi jama'a. Ƙasa a taru, duk wani wanda yake lumfashi a cikin ƙasa, wani arziki na ƙasa ya cancanta a ce ya gane shi, ko a cikin ruwan shi, ko a hanyar shi, ko a cikin abincin shi jama'a. Wannan shine tabbatar da gaskiya, ba wai ku zo ana shugabanci ba irin da ya huce jama'a, ana kwashe duk wani abu na tattalin arziki, ana barin mu da rashin lafiya kawai. Da kai magana kuma sai ka ji an ce sakamakon ka shine akai ka a rihe jama'a. Wani irin zalunci ne aka shiga baya? Yanzu hammanci wannan zalunci jama'a in Niger. To dan Allah a bar mance baya, kuma a ci gaba da addu'a jama'a, a ci gaba da addu'a. Mahukuntan Niger, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Ina jinjinawa, ina ba da girma, ina roƙon nasara. Allah ya taimaka, a ci gaba da abin da aka saba, a ci gaba da fafatawa. Ba abin da zai faru da ku sai abin da Allah ya rubuta. Duk wani da ya zo ya ce muku kai, ku ce mishi a'a. Duk wanda ya ce muku kai, ku ce a'a. Duk abin da kuka ga ya dace a cikin iliminku da Allah ya baku na nazari da hangen nesa game da al'ummar Niger, game da ƙasar Niger, to kawai ku aiwatar da shi. Ko da ba su so ku aiwatar da shi, za ku samu nasara, za ku sami girmamawa. Gashi nan muna kallo, ana ta bin kanku, ku zo a zauna a sasanta. Wallahi ka ku yarda, ba wani sasanta. Duk lokacin da na kankaro mutunci na, to kawai sai ka bi doka ta idan kana son mu zauna tare da ni da kai. Ai yana ɗaya daga abin da ya ba Amurka haushi. Shugaban juya hali murgayi ce masa ya kai ya ce ba yiwa, kai billahi zai ce ba yiwa, ya ce mun ƙetare rijiya da baibai, ya ce an mana wata damka wadda da kyatu muka samu muka kubce, da haka yanzu ba a isa a damke mu ba. Dole in za a zauna tare da mu sai an tabbatar da abubuwan da muka ka'ida, sai an tabbatar da su a aikace, sannan mu yarda da ku. In ba haka ba, har duniya ta nade a ci gaba da fafatawa. Kuma haka abin yake, ku yi fondasiyon mai kyau, yanda ko da ana tunanin wai an gama da kai, to na ƙasa da kai in ya zo bisa inda ka tsaya haka zai dora, ko ya hika zahima. Haka ake tabbatar da shugabanci na cikin ƙasa. Amma idan ya zamanta kai kaɗai ne kake tabbatar da gaskiya, yau da ka shuɗe ba wani wanda zai mai ka, to ana nan ba ai ba, ana gidan jiya. Da haka jama'a, abin da muke sa rai, muke kallo game da hukumar nan ta Niger, wannan hukuma ce mai albarka, hukuma ce wadda ta san abin da take, hukuma ce wanda in ma kana tunanin ga wanda yake matsala cikin ta, bari mu gama da shi, to kama kai kuskure, domin dukansu akwai wanda ya yi wani zahi cikin su. Da haka jama'a, Allah taimaki ƙasar mu, Allah ya taimaki ƙasar Niger, Allah ya taimaki ƙasar Niger gabaki daya da sauran al'ummar ƙasar Niger. Da haka anan nake ce ma yan uwa, assalamu alaikum.